Allah sarki rayuwa, sakamakon tashin bom a cikin masallaci da ke Gamboru Maiduguri. Ga jama'a da dama a cikin asibiti da suka ji rauni a wannan sakamakon tashin bom a daidai lokacin magariba. Waɗanda suka rasu, ya Ubangiji Allah ka ji kansu, waɗanda kuma suke asibiti Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗarsu, Allah ka sa kafara ne. Ku yi follow na wannan account mai suna Kabiru Musa da ke kan Facebook.